tun ina yaro na raini da kauna mai zurfi, kuma ba na idan mata ce min so ya fi. Sanadin haka ne na tashi da kauna mai zafi, amma sai dai anan bata yi min dana ba. Saurara ku ji labarin soyayya ta, babu yaudara ba karya ba kuma harinta, amma akan a ƙarshe na rasa ribar ta. Mene sanadi ku bi ni ku saurara a gaba. Tun da farko dai muna soyayya mai daɗi, ina kiranta cikin wayata mai daɗi. Tana ce min Anas kan kai ka biya kauɗi, amma so ne ni ma ban kasa faɗa ma ba. Turan farko da na ganta na kamu da soyayya.